Bayan sabuwar waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Tinubu jiya, yanzu hukumar DSS sun fara neman wannan mawaƙi ruwa a jallo akan abin da ya yi wa Kwankwaso a cikin wannan waƙa. Masu sauraronmu sai ku ƙara gyara zama ku kuma biyo har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da kai haƙuri ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu dai, shahararren mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara ya shiga tsilla-tsilla, domin kuwa yanzu hukumar DSS sun fara neman shi ruwa a jallo. Inda aka samu labari da safiyar yau wannan mawaƙi ya yi ƙaura daga jihar Kano, ya koma Abuja can wajen Tinubu, inda kuma wasu mutanen suke ƙara cewa ba wai ya je wajen Tinubu ba ne, ya koma can garinsu ne, inda ya je ya ci gaba da rayuwa a can garinsu. Yanzu dai al'ummar da ke jihar Kano sun shiga cikin farin ciki, inda bayan sun samu rahoto kan cewa wannan mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara ya yi ƙaura daga jihar Kano ya koma can garinsu Katsina, wasu kuma suke cewa ya je wajen Tinubu ba ne. Masu sauraronmu, yanzu dai al'ummar da ke jihar Kano sun fara farin ciki, domin kuwa sun ƙara cewa zaman Dauda Kahutu Rarara a jihar Kano gabaki ɗaya wai fitina ce. Amma kuma magoya bayan jam'iyyar APC sun ce gabaki ɗaya Dauda Kahutu Rarara shine dai yake abu a jihar Kano, inda magoya bayan jam'iyyar APC suke cewa a kaf jihar Kano babu mawaƙi kamar Dauda Kahutu Rarara, inda suke ƙarin cewa idan ko Dauda Kahutu Rarara ya bar jihar Kano babu abin da ba zai iya faruwa ba. A yanzu dai hukumar DSS yanzu Tinubu ya kira su, inda yake ja musu kunne don ranar da suka ƙara neman Dauda Kahutu Rarara da niyyar su kama shi sai ya sauke su daga kan aikinsu. Abin da Tinubu ya faɗa kenan, turƙa shi. Masu sauraron mu kun saurari kaɗan daga cikin jigon rahotannin namu na yau kenan. Duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da kai haƙuri ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.